'Yanci rani a Senegal 24 sun mutu bayan nutsewar jirginsu a teku. Mahukuntan Senegal sun tabbatar da tsamo gawarwakin akalla 'yanci rani 24 wanda jirgin ke dauke da su a arewacin kasar ta Senegal a ranar Laraba. 'Yanci ranin da ke hanyar su ta fara balaguro zuwa nahiyar Turai a tekun Atlantic. Ko a bara 'yanci rani fiye da 6,600 suka mutu a tekun na Atlanta a kokarin su na tsallakawa. 'Yanci rani fiye da 6,600 ne suka mutu a tekun na Atlanta a ƙoƙarin su na tsallakawa nahiyar Turai. Gwamnatin lardin St. Louis a Lione Badara Sam da ke tabbatar da faruwar haɗarin ya ce zuwa yanzu an yi nasarar tsamo mutane 21 da ransu baya ga gawarwaki 24 duk da cewa bai bayar da alƙalman yawan mutanen da ke cikin jirgin ba. Wasu da lamarin ya faru a kan idansu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa adadin 'yanci rani da jirgin ke dauke da su ya zarta 300, lamarin da ke nuna ana ci gaba da lalibe na akalla mutum 250 a cikin ruwan wanda ke matsayin gabar tekun Atlanta. A cewar Sam, da dama daga cikin waɗanda haɗarin jirgin ya rutsa da su sun iya iyo kuma sun zo gabar ruwa tare da bazuwa cikin ƙananan ƙauyuka da ke gefen gabar ruwan, dalilin da zai bayar da matukar wahala a iya tantance adadin mutanen da jirgin ke dauke da su. Tashar jiragen ruwa ta jihar St. Louis mai yawan tabo na matsayin hanya ga tarin 'yanci ranin Senegal da ma na kasashen makwabta da ke kwarara zuwa nahiyar Turai, lura da yadda ta haɗe da tekun Atlanta. Shugaban ƙasar Zimbabwe Emerson Mnangagwa ya dakatar da tafiya zuwa Victoria Falls a ranar Juma'a saboda barazanar kaiwa wani hari da ba a tantance ba tukunna a filayen jirgin saman kasar, a cewar mai magana da yawunsa. A safiyar Juma'ar da ta gabata ne aka sanar da hukumomin filin jirgin saman Zimbabwe wani sako na imel da aka tura wa kamfanin jiragen sama na Fastjet kan barazanar kai hari da makamai da bam a filayen jiragen saman Zimbabwe, in ji mai magana da yawun shugaban kasar George Karamba a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce a matsayin wani mataki na taka tsantsan, tsarin tsaron kasar a halin yanzu na cikin shirin kota kwana biyu bayan wannan sako wanda kuma ake binciken tushensa da sayyancin shi. A cewar Charamba, shugaba Mnangagwa na shirin gabatar da jawabi ne a wani taro a garin Victoria Falls, amma ya dakatar da tafiyarsa domin a samu damar gudanar da bincike. Ya kuma buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu. An ɗauki tsauraran matakan tsaro na kota kwana a cewar hukumomi. Tun da farko kafofin yada labaran kasar suka rawaito cewa a ranar Juma'a jirgin shugaban kasar Mnangagwa ya juya mintuna kaɗan kafin ya sauka a filin jirgin saman Victoria Falls, sannan ya koma Harare, babban birnin kasar. Rukunin farko na dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara ficewa daga Jamhuriyar Congo. Dakarun wanzar da zaman lafiyar na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara ficewar daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar Laraba, tare da miƙa sansaninsu ga 'yan sandan ƙasar. Matakin da ke zuwa a daidai lokacin da shugaba Felix Tshisekedi ke shirin ganawa da takwaransa na Rwanda Paul Kagame don tattaunawa game da rikicin da ke tsakaninsu na zargin Kigali da hannu a matsalolin tsaron Kinshasa. Yayin wani bikin ficewar dakarun bayan kawo ƙarshen aikinsu a Congo da ya gudana a sansanin Kamayola da ke gab da iyakar kasashen Rwanda da Burundi, an ga yadda aka sauke tutocin Majalisar Ɗinkin Duniya da na Pakistan da ma sauran kasashe da dakarunsu ke cikin MONUSCO, tare da mika sansanin ga 'yan sandan kasar tun a ranar Laraba. Tun farko Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kanta ta buƙaci ficewar dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya akalla 13,500 a Congo, ciki har da 'yan sanda 2,000 waɗanda aka karkasa zuwa sassa uku da suka kunshi Ituri da arewaci da kudancin Kivu, waɗanda ke da sansanoni akalla 14 da za su miƙa su ga jami'an tsaro na ƙasar. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya gargaɗi ƙasashen yamma game da haɗarin girke dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO a Ukraine, yana mai cewa matakin tamkar buɗe babin yakin nukiliya ne a tsakanin su. A jawabin da ya gabatar gaban majalisar Rasha da kusoshin gwamnati, Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasashen yamma na ɗaukar dukkanin matakan da suke ganin za su taimaka musu wajen rushe Moscow, inda ya ce kai tsaye Rasha na da masaniya kan sashen da za ta farmaka a dukkanin kasashe don murkushe su. Shugaba Putin ya bayyana cewa kasashe na yamma har zuwa yanzu ba su fahimci illar katsalandan ɗinsu a yakin na Ukraine da Rasha ke haifar musu ba, hatta ga manufofinsu na cikin gida.
A cewar Putin ya kamata ƙasashen yamma su sani cewa ita ma Rasha na da makamai kuma tana da ƙarfin soji, haka zalika tana da nukiliya waɗanda za su iya amfani da su wurin farmakarsu kamar yadda suke tunanin za su iya yi wa Moscow rubdugu.